ina cikin matsala a cikin gidan na wannan. Jiya da yamma ina zaune a cikin gida. Yaro ya shigo cikin gidan nan wai yana son shinkafa. Na ce shinkafa da gidan na ya ce min shinkafa. Na ce masa ai nan gidan ba a sayar da shinkafa, yaro nan ya ce wallahi jiya ma anan suka zo suka sayi shinkafa. Kana nufin abun da kake kawowa shi ake saidawa? Ta mini gidan safarar shinkafa. Ni ma babiyo mafol ya tura min buhun shinkafa da na zo ta rabar da rabi. Amma gara ni rabarwa ne, rabi ne, rabarwa ne. Baban mafol ne? Babiyo mafol. Shi ya akwai kokari fa. Ya rarraba taki a wajajen ƙauyukan sunan. Babiyo mu wanda kuke faɗa shi za na ga damuna ta gefen gudun nan ta albarka. To ni ba ma wannan ba. Kun ga kunnan wallahi kuka sake wa gidanku. Allah shi za ku ka dawo mijin tace. Ni da kake gani na din na cikin gida na tsaki ne ni. Dan ko ina sallama a gida, ina assalamu alaikum zakaran iyali na ma da yake tara, nutsuwa yake daina taron, ina gyaran murya sai ka ji ya shiru. Zakaran shi kware kuwa zakaran. Bare ta naga ita ya mace. In biya zadaki in auro ta zo ta ce za ta juya ni, ai ƙarya ne. Haba. Ni da kake gani na din nan in na gindaya. Kara a cikin gidana. Na dalayi. Mata na bata isa ta tsallake ba bare da nama har in ce mata kulle ta ce min ta to na ce cas yo dan iba ya ka Allah la ilaha illallah na ce maka cas na ce Allah gumur aljanu ne wallahi suka hau kaina Allah aljanu ba wani wallahi aljanu ne Allah aljanu ne wallahi Allah wayo Allah dan Allah Allah aljanu ne gumur dan Allah ya zaka zo ka same ni zaka zo ka same ni Allah na furuna ai matsala wallahi yau ina cikin matsala alkur'an yau ina cikin matsala yan uwa kusa lura ni da kaina na ja fitinar da ta zama kura babu wanda za ya kashe ta haka nan lura sai na shige fa cikinta kai akwai matsala wallahi yau ina cikin matsala alkur'an yau ina cikin matsala kai me ya kai ni ma da barin zance ina magana bani san da sanyo zaurance a yau baki na ne ya furto wani zancen da ya sanya na shige cikin matsala wallahi yau ina cikin matsala alkur'an yau ina cikin matsala gashi bani da ko sisin da zan bata ma ta je ta jefa a dashi gashi ne shafane na babu nama ko na silabiyar matsalar ma ba kudin fa a dashi gashi ba ta da imanin da za ta furce kai ka kai yau kan na shige cikin matsala wallahi yau ina cikin matsala alkur'an yau ina cikin matsala wallahi zana sabo ba da talar su dauko ka a'a ni kam sam ni yau ba zan shigo ba ce ni kaya na ma na zo ki ban zan koma garin su kakan mu hijira ta taso min ko da ku ban shiryo ba hijira kace to ni ba zana ba da kayan ba sai dai kace ni ma in fito a yau in bi ka dakata na fasa ne gidan ne yau zana tattara zan bar shi don kwana rantse in na shigo zan sha duka da zafin naushi dole ne ta hiyata tunda baki na ne ya ja mini tabbas yau ina cikin matsala na ce ka zo ka na ce ka zo nan ce dan Allah ki kyale ne gidan na kai dukan nan da kin kamin na jiya nan gurin yana min ciwo kin ga ba zai yi in ƙara kawo kaina ba in tafa man wayo kin ga ne tafiyata